Dalilan da suka hana Wike da Atiku sasantawa rikici tsakaninsu har yanzu sakamakon zaben fitar da gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa ta PDP. A Najeriya bai gushe a zukatan wasu 'yan takara ba, musamman gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da ya sha kaye duk da yunkurin da jagororin jam'iyyar suka yi na rarrashin Wike. Har yanzu gwamnan bai nuna alamun ajiye kayan yakinsa ba, inda aka kwana nan ake ci gaba da hulɗa da jigajigan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Duk da cewa Wike bai ce zai yaƙi tafiyar Atiku ba, amma kuma baya shiga dukkan ayyukan jam'iyyar, hasali ma ya fi hulɗa da 'yan sauran jam'iyyu. Bangaren Atiku na cewa sakamakon zaben ne bai yi wa gwamnan daɗi ba, yayin da magoya bayan Wike ke musantawa. Haka zalika rikicin 'yan sake ɗaukar sabon salo bayan Atiku ya ɗauki gwamnan Ifeanyi Okowa na jihar Delta a matsayin abokin takararsa na shugaban ƙasa, bayan an yi zaton Wike zai ɗauka. Idan wannan shine farkon shigowa channel ɗin nan namu na AS Pato TV, da wuri ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Rahotanni sun ce wasu daga cikin 'yan majalisar amintattu na PDP da ke goyon bayan Wike ba su halarci taron da majalisar ta shirya yi ba a ranar 3 ga watan Agusta a cikin garin Abuja da zummar a sasanta rikicin. Hakanan an rawaito cewa Wike ya ƙi yarda ya gana da Atiku gaba da gaba, sannan ya saka sharaɗin cewa a sauke shugaban jam'iyyar na ƙasa da aka zaɓa a shekarar 2021. Iyorchia Ayu, Wike ya zama abokin 'yan adawa. Daga hagu zuwa dama, gwamna tare da Rabi'u Kwankwaso na NNPP, Wike da Peter Obi na LP Wike, da gwamnonin Lagos da Ekiti, Sanwo-Olu da Kayode Fayemi, Wike da Sanata Wamako jagoran APC a Sokoto. Tun bayan barkewar rikicin an ga yadda jigajigan jam'iyyun adawa suka dinga turuwa zuwa birnin Port Harcourt don ganawa da gwamna Wike da kuma ko janye shi daga PDP. A ranar 24 ga watan Yuni, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP ya kai wa Wike irin wannan ziyara. Ganawar Wike da Kwankwaso ta faru ne ƙasa da kwana ɗaya bayan ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya je wajensa. Har wa yau Wike ya gayyaci gwamnan Lagos Babajide Sanwo-Olu don ya taya shi ƙaddamarwa da kuma buɗe wasu ayyuka da gwamnatinsa ta gudanar a jihar, inda shugabannin suka datsi tambar gina gadar sama a birnin Port Harcourt. Ƙasa da kwana ɗaya bayan haka sai ga tsohon gwamnan Sokoto kuma jagoran APC a jihar Sanata Aliyu Magatakarda Wamako ya je Rivers don ƙaddamar da ayyuka. Rikicin Atiku da Wike ya sake ɗaukan sabon salo bayan da aka zaɓi gwamna Okowa Hagu a matsayin abokin takarar Atikun. A ƙarshen watan Mayu shekarar 2022 ne Atiku Abubakar ya yi nasara a zaben da aka gudanar a filin wasa na Moshood Abiola da ke Abuja, inda ya samu ƙuri'a 371 daga cikin ƙarfaffun ƙuri'u 764 da aka kaɗa. Gwamna Wike ya zo na biyu da ƙuri'a 237, yayin da sauran 'yan takara 7 suka raba sauran ƙuri'u, duk da cewa biyu ba su samu ƙuri'a ko da ɗaya ba. Jiji da kai, wannan rikici ya wuce siyasa, ya wuce adawa, ya wuce takara ma. Ya zama jiji da kai a cewar Dr. Abubakar Kari, masanin kimiyyar siyasa a jam'iyya Abuja. Gwamna Wike ya hidimta wa PDP tun bayan faduwarta a tabbatar zaben 2015, saboda haka yake ganin ya kamata a yi masa alfarma shi ma, in ji masanin. An ga yadda Wike ya tsaya tsayin daka a wancan lokacin wajen nema a jam'iyyar shugabancin, inda har ya tsaya wa Uche Secondus ya zama shugabanta a lokacin, sai dai dangantakarsu bata wanye lafiya ba a ƙarshe. Saboda irin wannan tunanin nasa, Wike ne yasa suka bata da wanda ake ganin yaronsa ne, tsohon shugaban jam'iyya Uche Secondus. Shi ya so a ce jam'iyya ta fi ƙarfin mutum ɗaya,
amma Wike na ganin shine jam'iyyar. Idan wannan shine farkon shigowa channel ɗin namu na AS Pato TV, da wuri ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Za mu riga mu ƙarasa bincike domin akwai ƙarashin labaran ba iyaka ya tsaya ba.